Da Kahutu Rarara kenan yake rawa kuma yana haɗawa da yabo da yin waƙa ga gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, wanda a cikin waƙar yake yin wani baiti wanda ya ba mutane mamaki. Tun daga nan za ka gane cewa lalle wannan waƙa akwai nishaɗi akwai shagali. Ka duba ga yadda Kahutu Rarara ke ta rawar shi yadda ya ga dama ba tare da ya sanya wani jin kunya ba ko takura. Bisa ni daki domin ka ga yanayin yadda yake wannan rawa. Wato anan Dauda Kahutu Rarara yana nufin cewa Dikko rana ne, wato rana mai haska gidan kowa ko in ce muku hantsi mai leƙa gidan kowa. To duk ma dai da kuka ɗauka an kuka lura shi Dauda Kahutu Rarara yanayin waƙoƙin shi yana zuwa da salo ne irin na Hausa. To a nan fa zai yi ta, a nan zai yi shakakai, a nan zai ɓallo ta, a nan zai yi wadda ake tsammanin, wato inda yake yin wata magana kai dai bi ya dai ce gaban ganin gaba. To ai abin da nake son in faɗa muku ya riga ya faɗi inda yake cewa kai na bi dan ba sai na ida ba, inda ka ji inda yake cewa na bi dan to abin da yake so kuma kai mu subscribing dan a'a ka dai gane ko kilin in ji alamar kama. A nan sai Dauda Kahutu Rarara yake cewa Dr. Dikko Umar Radda ya taho da ƙarfi kyan gida da murfi ko wato wani in ka lura kafiya ce kawai ake tafiye da ita daki kun san Dauda Kahutu Rarara akwai kafiya.